barkanmu da warhaka. Abin da zan yi magana akai yau a cikin shirin nawa shine yadda maza suke ciwo matansu na aure mutunci. Kuna ciwon matanku na aure na sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mutunci akan ƴan matan da suke waje, akan ƴan matan da suke titi, wayanda ba ku da ma tabbacin cewa za ku aure su. Yana da kyau ku dinga duba matanku na cikin gida. Ku san cewa wayannan matan fa auren su kuka yi. Soyayya ce tsakanin ku, kuka aure su, kuka zauna da su, har kuka hayayyafa tare da su. Wayannan mata ba mata ne wayanda ya kamata ku ci musu mutunci ba. Mata ne wayanda ya kamata ku kare mutuncin su ta kowane hanya. Ba mata ne wayanda ya kamata ku zo gaban su kuna wulakanci, kuna cin fuska ba. Sai ka ga namiji wai yana tare da matarsa ta aure, uwar ƴaƴansa, yana zaune a cikin gida wai yana buga ma wata waya, yana kiranta wai hello baby, ya kike, ya aka yi, kina ina ni da Allah, gani nan zuwa. Akwai kuma waɗanda sai ma sun tashi da safe ka ji sun buga mu wayar kana ringe, a ɗauko mun mana, dan duba ki ga akwai suna. Idan ta duba a ba suna, a to ina ga yarinyar nan ce ta ga ban fito da wuri ba shi yasa ta damu. Hello baby, gani nan zuwa da Allah, madanci take dan bata mun lokaci. An samu ruwan wankan ne. Bayan kana yin wannan abun a gaban matanka, a gaban ƴaƴanka, wannan abun ai bai dace ba. Ba za ka ci abinci ba, nan ba sun ci abinci ba, bari in tafi kawai, zan yi latti. Bayan matarka tana kallo kana waya da wata, kana ce mata ga kanan zuwa. Wannan irin cin mutuncin har ina. Sannan wasu saboda tsabagen wulakanci da cin fuska da rashin sanin darajar matansu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ka ga mutum yana kwance akan gadon shi tare da matarsa, wai yana waya da wata, yana kiranta sweetheart, ya kike, wallahi ban yi bacci ba, ai kin san tunaninki nake. Madam, ba ta yi bacci ba, ga ta nan. Come on, seriously? Haba dan Allah dan Annabi. Wannan abun ai ba na dauka bane, hankali ma bai dauke shi ba. Wannan cin mutuncin yayi yawa. Kana tare da matarka akan gado kana kiran wata sweetheart? Ya kamata cewa ku yi tunani duk haƙurin matan ku nan, duk soyayyar da matan ku suke muku. Mun san cewa namiji mijin mace hudu ne, amma yana da kyau ku dinga duba cewa matan ku suna son ku, sannan kuma mace tana da kishi. Wannan abin da kuke yayi yawa, wannan abun wulakanci ne. Yanzu kai saboda Allah da Annabi, idan kana tare da matarka ta daga waya ta kira wani take ce mishi sweetheart, za a zauna lafiya? Exactly, ka san cewa ba za a zauna lafiya ba. Saboda haka abinda ba kwa so a muku, dan Allah dan Annabi ku daina yi wa matanku. Idan kana da budurwa a waje, yana da kyau ka bata lokacin da za ta kira ka, ko kuma kai ka ringa kiranta lokacin da baka tare da iyalinka. Ba wai zaka zo ka zauna lokacin da iyalinka ta kawo maka abinci zaka ci, sai wata ta kira ka, hello sweetheart, wallahi abinci zan ci. Okay, to no problem, ga nan zuwa, kin ji kake da bari zo kai ki cin abinci. Kana tare da matarka, bayan ta girka maka abinci ka fita ka bar ta ka je ka dauki wata ka kai ta wurin cin abinci. Wannan cin fuskan da wulakancin har yaushe? Yana da kyau ku ringa kare hakkin matanku, wallahi tallahi. Idan ba haka ba, idan mata suka gaji da irin wannan wulakancin, suka fara tafka muku irin nasu wulakancin, wallahi ba za ku iya dauka ba. Saboda idan aka samu matan da ba su da haƙuri, ina ɗaya daga cikin su, matan da ba su da haƙuri, domin ni irin waɗannan abubuwan ba zan iya dauka ba. Ina gani so da yawa ana yi wa mata abubuwan suna mun zafi, amma ba zan iya magana akai ba saboda ba ni ake min ba. Wannan abincin fuska ne, wulakanci ne. Idan baka son mace, ka rabu da ita. Ya fi komai sauki, ba wai ka ajiye ta a gidanka kana wulakanta ta, kana ci mata fuska ba. Wallahi tallahi mu mata iya shege mu yana da yawa. Idan ta tashi gurza maka rashin mutunci, wallahi kanka ba zai iya dauka ba. Saboda haka ku kiyaye irin abubuwan da kuke yi wa matan ku da suke cikin gida. Wallahi idan suka tashi ramawa, wallahi za su iya samu ku hawan jini. Kuna sana kun san haka. Saboda haka ku ringa kare hakkin matan ku. An san cewa za ku aure 1, 2, 3, 4, amma ku yi shi da mutunci, ku yi shi a cikin mutunci, sannan kuma a cikin daraja. Ba wai ku wulakanta waɗanda suke cikin gida ba, sannan kuma ku je wajen ma ba ku da tabbacin cewa waɗannan matan da kuke ciwo matan ku fuska saboda su, cewa za ku aure su. Wani lokaci ma maitan ko wata 2, wata 3 ma ba za ku yi da su ba, za ku manta da su. Gobe kuma ku sake kiran wani. Saboda haka ku duba ku san cewa kuna da ƴaƴa, kun aihu. Kuma kuna da ƴaƴa mata, wallahi tallahi ku daina wulakanta mata. Idan kuma ba haka ba, wallahi duk abin da ka shuka shi zaka girba. Saboda haka dan Allah dan Annabi, ina roƙon ku dan Annabi, idan za ku waya da ƴan matan ku, dan Allah ku je waje, ko kuma ku ba su lokaci, ku gaya musu lokacin da za su ringa kiran ku, lokacin da matan ku ba sa, dan Allah.